Camera rolling, action. Haba Musbahu, ka sani sarai mata rauni ne da su. Bai kamata ka biya wa Hajiya Badi'a ba. Kun san cewa 'yan wasan kwaikwayo sun shafe sama da shekara 128 suna jan hankalin masu sauraro kamar yadda Wikipedia ya bayyana? Ba a bar mata a baya ba domin su ma suna taka tasu gudunmawar a industry ɗin fim. Ku biyo ni domin jin kaɗan daga bakin Hajiya Zulai. To ni abin da ya ja ra'ayina ya bambanta da na saura. Bacin rai ne na game da aure. Rawa da nake takawa tana tasiri ne wajen faɗakar da mata, tarbiyya da zamantakewa wajen ganin sun nemi na kansu kuma su tsaya akan kafafuwansu. Kalubale da muke fuskanta wajen mutane. Ka san shi ɗan fim mai farin jinin kura. Ana son ku, ana gudun ku. Kalubalenmu na cikin gida komai iyawarka, komai gogewarka idan karanka bai kai tsaiko ba, ko kai ba kowa bane. Kwarai da gaske na taɓa samun martani daga masoyana, wato irin canza min karakta da aka yi a farkon shirin labari na, sai wanda nake ciki yanzu rawar da nake takawa a fim ɗin kishiyata. To a nan da ya gaba rawar da nake so in gana taka ita ce in gana fito a 'yar fashi, wato uwar daba, ja zuga, riƙe bindiga. Yauwa shine yanzu abin da ya rage mu. Jaruman da kan fito a kowace irin siga, misali mugunta ko kirki, kan burge mutane da dama. Shin a wace siga kuka fi son ganin Hajiya Zulai?